Kocin ɗaukaka ƙara ta sake tabbatar da nasarar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin zababben gwamnan jihar Kano, inda kuma ta tabbatar da faduwar Engineer Abba Kabir Yusuf a matsayin zababben gwamna. Dadin da kocin ɗaukaka ƙara ta tabbatar da nasarar Bala Muhammad a matsayin zababben gwamna, da inda ta harba tamati da ƙarar da ɗan takarar APC Air Marshal Abubakar Saddiq a kwandon shara. Hakan na nufin hujjojinsa ba masu inganci bane. Ta bangaren Zamfara State kuma kocin ɗaukaka ƙara ta tabbatar da cewa zaben jihar Zamfara bai kammala ba, da inda yanzu ta sake bada umarnin sake zaben. Godiyun Emefiele, tsohon gwamnan babban bankin Najeriya, a yanzu haka wata kotu da ke Abuja ta ingiza kesa izuwa gidan kaso mai suna Kuje kafin yanke hukunci kan bukatar bada belinsa. Amma fa abinda mutane suka fi tattauna a kai shine maganar Engineer Abba Kabir Yusuf da kuma mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Wannan shine kanin labaran, amma me za ku ce tattare da waɗannan abubuwan da suke faruwa? Ma'ana me ya fi burge ku, sannan kuma me ya fi baku takaici? Ni ne naku Sultan.